Yau za mu yi magana akan ko za mu ci gaba da magana akan anatomical terminologies. Yanda muka fara magana wancan satin mun yi magana akan anatomical directions. Satin da ya gabata kafin shi kuma mun yi magana akan abdominal quadrant. Wancan na sama kuma mun yi magana akan body region. Yau kuma za mu yi magana akan mene? Za mu magana akan movement terms or movement terminology. Sai mu ma wannan haka shi ma bari mu mishi tunda za mu yi bayani akan shi yau. In aka ce movement terminologies, me ake nufi da movement terminology? Let me leave it like movement terminology, abinda movement terminology yake nufi shine yanayin motsi. Duk wani motsin da ka san mutum zai iya a jikin mutum yana da sunan shi, ko yana da yaren da ake kiran shi a likitanci ko kuma a anatomy. Okay? Mu kalle su kaman haka. Kamar yadda muka yi magana akan anatomical directions, haka movement terminology ma yake. Idan aka ce mutum zai iya daga hannun shi haka, that means zai iya dawo da shi. So haka za su ringa tafiya in pairs, okay? Za su ringa tafiya bibbiyu. Idan aka ce mutum zai iya yin haka da hannun shi, zai iya kwantarwa, okay? So yanzu kamar yadda na kawo wannan flexion da extension. Menene flexion? Flexion daga jin sunan kasan ana nufin flex, daga turanci ma an ce flex ana nufin ka lankwasa abu. So wannan mainly yana magana akan mene? Akan hannu ne. In kai haka da hannunka kayi flexing hannunka. Idan kai haka kayi extension kenan. Kayi extending hannun. Okay? Haka ka lankwasa shi, ka bending din shi, haka kuma kayi straightening din shi. Ina fatan mun gane wannan. Sai mu je na gaba. Kafin yi magana akan supination, ya kamata yi magana akan wani abin da ake ce ma lying position. Okay? Lying position, yanda da ka kwanta kuma da ciki kuma za ka yi kwanciya da baya. Okay? Amma maybe next video insha Allah za mu yi magana akan shi. For now mu yi magana akan wannan. Idan an ce supination, ana magana kawai akan palms ɗinka ne, manus. Inda muka yi magana a previous video mu yi magana akan manus. So yau za mu yi magana akan palms ne kawai. Okay? Idan kai haka da tafin hannunka, ma'ana kayi me? Kayi supination. Idan kai haka da shi kayi pronation. Okay? Mun gane? In kai haka kayi pronation, in kai haka kuma kayi supination. Iya tafin hannu ne wannan. Wannan movement ɗin, movement terminology yana magana kan iya tafin hannu ne. Mu je next. Yana da kamanceceniya da juna wajen aiki, amma zan faɗa muku yanda bare muku wahala ba, wahalan ganewa ko kuma wahalan aiki da shi a nan gaba. Menene rotation? Idan aka ce rotation, ana nufin kaman ka juya wuyanka haka ka dawo da shi, ko ka yi haka da kanka ka dawo da shi. Shi ake nufi da rotation, jujjuyawa for two angle. Da aka yi cewa for two angle. While circumduction yana nufin mene? In circular, that is in 360. Duk da ni ba ɗalibin physics ba ne, amma dai na yi physics. 360 degree shine cycle ko? So abu me a jikinka za ka iya juya shi into circular form, like wrist joint in nan hannunka za ka iya yin haka da shi. So kaga wannan movement din ana kiran shi mene? Circumduction. Ko ce wannan motsin ana kiran shi circumduction. Rotation, mu yi magana akan rotation, shine da ka iya juya haka ka dawo da shi, kuma ka yi haka ka iya mayar da shi haka. Okay? Shine rotation. Mainly ma ana amfani a wuya ne kawai. Haka circumduction ma mainly ana amfani da wristwatch ko kuma da waist. Waist ɗinka ma za ka iya amfani da shi into 360 degree. Okay? Mu je gaba mu gani. Dorsiflexion. Wannan mainly da babban yatsan kafa ake yi. Idan ka ɗago babban yatsan kafanka ba na hannu fa, babban yatsan kafanka in ka ɗago shi sama haka, shine ake magana akan dorsiflexion. While idan ka mayar da shi haka, shine ake magana akan mene? Ake nufi kayi plantar flexion movement kenan. Idan ka ɗago shi kayi mene? Kayi dorsiflexion. In ka mayar da shi kuma kayi plantar flexion. Mu je mu kalli wata. So mu yi bayani akan wayannan guda hudun. Sai mu kalli elevation and depression. Idan aka ce elevation, mainly yana aiki ne kawai a kafaɗa. Idan aka ce elevation, ana nufin
mutane irin masu daga kafada haka, wani daga naturally ma kafadan shi haka ba iya sauke, wani kuma daga yana doro haka. To wannan daga kafadan shine ake cewa mene elevation. Depression kuma sauke kafadan haka haka, daga wannan an yi elevating din shi, wannan kuma an yi depression din shi. Okay, next kuma za mu kalla kamar yadda nake cewa reposition, opposition and reposition. Idan aka ce opposition ana nufin finger ɗinka, thumb ɗinka, that is hand thumb ɗinka zaka dawo da shi jikin yatsunka haka, shine mene opposition. Idan ka bude shi haka mene shine mene reposition ko, shine reposition. Yes, idan ka dawo da shi haka kai opposition, in ka bude shi haka kai reposition, ka dawo da shi yanda yake kenan. Okay, wannan shine. Sai mu kalle kuma abduction and adduction ko, baran goge wasu daga nan, baran goge guda biyu nan mu gani, ko kuma baran goge ba. In aka ce ba Abdul da rubuta abduction and adduction. Idan aka ce abduction a anatomy ko a medical field, ana nufin mene up, away from the midline. That means nesa daga jikinka, daga trunk ɗinka. Okay, ka ɗaga hannunka ka yi abduction. Idan ka dawo da shi haka kamar na shi a jikinka ka yi mene, ka yi adduction. Okay, in ka matsa da shi haka ka yi mene, ka yi up, in ka dawo da shi ka yi at. Ka riƙe wannan trick ne, memory trick ne. Za ka yi daga adding ka adding, daga up ka away. Okay, up, away, at, adding. Okay, idan ka ji daɗin wannan bidiyon ka mana subscribe, ka yi like, ka yi comment kuma ka yi share saboda